أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكتوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله yan uwa barkamu da sake haduwa a wannan guri mai albarka wanda a yau insha Allah muke fatan za mu fara gabatar da karatu a wannan zaure mai albarka cikin ɗaya daga cikin fannoni na addinin musulunci kuma wanda fanni ne mai matuƙar muhimmanci. Wato idan baka ce muhimmancinsa yana gaba da wato abubuwa wanda suka yi muƙabalance shi ba, to dai za ka saka shi a cikin fanni wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Saboda faɗin malamai akan wannan fanni, wato shi kamar yadda wani malami masani yake cewa wa kam ɓairin ya ɗiru wala kabazi, wato wa kam da yawa tsuntsu yakan tashi ya yi iya tashinsa ya ƙololuwa sama ya sama ya sama amma ba za ka samu kamar hankaka ba. Da yawa kuma ɗibun turare ya fuku za ka ga yana tashin ƙanshi amma wala ka miski ba za ka samu kamar turaren almuski ba. Waɗannan duka kirari ne da malamai suke wa wannan fanni mai albarka, ma'ana fannin ilimin fikihu. Ba don komai ba saboda shi fanni ne da ya haɗa maza da mata, ammi da khasi da kowa da manya da yara. Fanni ne wanda in dai mutum zai yi ibada to yana buƙatar wannan fanni. In dai mutum zai bauta wa Allah to yana buƙatar wannan fanni. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Wani malami yana cewa tafaqqa fa innal fiqhu afdalu qa'idin ila albirri wattaqwa wa adalu qasidi. Yace fa inna faqihan wahidan mutawabbi'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Ce ka nemi ilimin fiqihu domin ilimin fiqihu shine afdalu qa'idin, mafi ficin ƙa'idin jagora, ilal birri wanda zai ja ka ilal birri zuwa ga aikin da'a, wattaqwa ya ja ka zuwa ga tsoron Allah, wa adalu qasidin kuma shine mafi daidaituwar manufa, shi yafi cancanta a ce karke a matsayin manufa ko jagoran da zai kai ka zuwa ga wato bautawa Allah. Ice kaga masanin fiqihu kwaya ɗaya, in dai aka samu masani na fiqihu mutawabi'an wanda yake da tsantseni to ya fi tsanani a wajen shaidan sama da mutane 1000 masu ibada. Ka cewa shaidan ga mutum ɗaya can faƙihi ne mai tawadu'u, da ka je ka ɓatar da shi ga kuma mutum 1000 can jahilai ne masu ibada, wanne to gara ya je ya ɓatar da wancan mutum 1000 sai sun fi mai sauƙin zuwa ya je ya ɓatar akan ya ce zai tunkari wannan mutum ɗayan masanin fiqihu. Saboda haka dai fanni ne na addini mai matuƙar muhimmanci, saboda yanda ibada take da muhimmanci a cikin addini, wanda zamu ga ko a cikin alkur'ani ubangiji madaukakin sarki falala ta yaƙi sai da Allah ya ce da za a samu wasu daga cikin jama'a su kuma da ya tafaqahu fid dini, da za su je su kuma su nemo fiqihu su fahimto addini. Idan sun fahimto addini waɗancan suna cin suna yaƙi to al'umma ta zama ta kasu, waɗannan kuma sun tafi nemo ilimi. Wanda wal yanzuru qaumahum idza raja'u ilayhim, idan yan yaƙin sun dawo waɗannan malaman da suka koyo ilimin fiqh za su zo su dinga musu gargaɗi, su musu wa'azantarwa, suna koyar da su ibada. Wannan yana daga cikin muhimmanci na wannan fanni na ilimin fiqh, wanda da yawan malamai suna cewa za ka ga mutum rashin sanin fiqh ya sa yi ta wahala a cikin fanni, a cikin ibada. Yana ganin daidai yake yi amma kuma da yawa abubuwan da yake akan kuskure ne. Wani ka gan shi wato ya tsaya ya ƙinƙina kansa, gani yake shi dole sai ya aikata kaza shi ne lokacin ya yi daidai, a lokacin da shari'a bata ɗora masa wannan ba. Da ya jawo masa haka rashin sanin fiqh. Akwai shahararriyar kissa da ake bayarwa ta Ammar bin Yasir, wanda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na tafi zuwa ga wata bukata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika ni, sai janaba ta kama ni.
ce dai janaba ta kama ni sai zama shi ya san ubangiji madaukakin sarki ya yi umarnin in an janaba ta samu mutum ya rasa ruwa ya yi taimama ya yi sallah. Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-qa'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. To amma ya kaifiyar yadda ake rashin sanin wannan mas'alar kadai ta sa rashin sanin yaya ake yace fata marrattu fit turabi, ji Ammar bin Yasir yace sai na dinga birgima a cikin ƙasa. Bayan na dawo wajen manzon Allah na bashi labarin ga abin da ya faru, sai ya ce ayya ai da haka kai ga haka gasa na je kwatanta masa taimamar kawai abu ɗaya ne ka shafi fuskar ka shafi hannayenka. So wannan ishara ce zuwa ga ba wai muna magana akan kamar misali a wai rashin sani ko na shi Ammar bin Yasir ba astaghfirullah, muna magana ne akan a'a komai girman ka idan akwai wata mas'ala ta addini da ta kubuce maka rashin sanin ta zai dinga sa ka dinga wa kanka takallufi a rayuwa, ka dinga wa kanka takallufi a cikin ibada, kana ɗorawa kanka waɗansu abubuwan da Allah bai ɗora ma ba, waɗansu abubuwan kuma da suke zama maka wajibi kuma ya zama ka dinga sakaci da su kana barin su saboda rashin sanin yaya tsarin addini yake. So saboda haka dai ala ayyi halin ilimin fiqihu ilimi ne mai matukar muhimmanci, ilimi ne da yake wajibi akan kowanne mutum, ilimi ne da yake dole ga dukkan musulmi, ilimi ne da yake ga dole ga dukkanin mai ibada. Wajibi ne in dai mutum zai yi ibada dole sai ya nemi sanin ilimin fiqihu, domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ta'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma Allah ya ba mu fahimta da ganewa dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fanni na fiqihu wato abinda malamai suka yi masa ta'arifi da shi ne al-fiqihu shine ma'arifatu ahkami shar'iyya min adillatiha at-tafsiliyya. Wato shi ilimin fiqihu wani ilimi ne da ake sanin zurfafa ma'ana ma'arifatu da qa'iqul ulumi, sanin zurfafan ilimai. Shi fiqihu wani abu ne da malamai suka shiga alqur'ani suka shiga hadisi da ijma'i akai kiyasi akan mas'alar da ta buƙaci kiyasin, aka fitar da waɗansu hukunce-hukunce waɗanda inda za a barka su kaɗai a ce nemo su ba za su fito ba. To sai malamai suka shige suka fitar da irin waɗannan kawai dan a sauƙaƙa wa al'umma idan sun zo kawai dai su ɗauka su yi amfani da shi. To wannan shine abin da ya shafi ilimin fiqihu. Saboda haka shi yasa malamai suke cewa da abin da yake kawai badihi ne, misali abin da kawai faɗarsa za a yi yanzu ka gane ba a cika gashi a cikin ilimin fiqihu, wani abu ne da dama kowa ya sani, kamar misalin farillan a cewar sallah farilla ce ko kuma shan giya haramun ne da makamantan irin waɗannan, wannan ba sa cikin fiqihu domin ba wani abu ne da sai an yi bincike an fitar da aya ko hadisi an gano su ba, kawai nassi ne yayi bayani kawai akan haka kowa ya sani, to don haka wannan baya cikin fiqihu. Ai fiqihu wani abu ne da za a yi zurfin tunani a cikin wani ilimi dan da za a fitar da hukunci, to shi ne ake kiransa fiqihu, domin shi al-fiqihu shine wato zurfin fahimta, shi ake kiransa fiqihu. Ilimin fiqihu kuma shine ilimin ma'rifatu daqa'iqil ulumi, sanin zurfafan ilimai shi ake kira da fiqihu. Saboda haka fiqihu karatu ne wanda yake mai matukar muhimmanci, ilimi ne fanni ne da yake mai muhimmanci ga kowanne mutum, kuma ba wanda zai wadata da shi, dole ne da abinka kana buƙatar fiqihu. Komai tarin karatunka, komai a wani saninka da hadisi, komai saninka da alqur'ani, kana da buƙatuwa zuwa ga ilimin fiqihu. Saboda haka insha Allahu wannan fanni malamai sun yi shige da fice a kansa, an yi wallafe-wallafe da yawa. Wannan tun daga zamanin sahabbai ake samun masana fiqihu har zuwa gan zamanin tabi'ai, illa dai kamar yadda aka sani su sahabbai ba su buƙatar wani littafi na musamman da za a rubuta musu ko a wallafa musu akan wani fanni. Su komai suna karɓan sa ne tilqa'i daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai kai tsaye. To haka zalika tabi'ai sun karɓa ne a wajen sahabbai kai tsaye. To daga nan kuma aka wajen tabi'in aka fara samun wanda dole ana buƙatar kuma a yi wani bincike da za a dinga fitarwa da mutane hukunce-hukunce da kansu imamu shafi'i suka yi abubuwa, imamu abu hanifa kai abubuwan suka yi abubuwa dai gashi nan dai abubuwa suka yi ta tafiya har ya kai zamanin wallafe-wallafe na littattafai, aka yi wallafa littattafai na abin da ya shafi ilimin fiqihu, wanda dai har zuwa ga wannan zamanin namu
wannan fanni kullum ƙara yaukaka yake yi saboda kowanne zamani al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare shi. Akwai malamai da yawa da suka yi rubuce-rubuce a wannan fanni, musamman akwai irin su Abdurrahman al-Akhdari a cikin Ibn al-Qaran littafai da muke karantawa, yana daga cikin shahararren littafi wanda aka yi shi na wannan fanni na fiqhu. Kuma wannan littafi alhamdulillah littafi ne da ya shahara a cikin al'umma kuma ya ba da matuƙar gudunmawa wajen fahimtar da mutane addini ta hanyar wannan littafin. Akwai daga cikinsu akwai littafi wanda aka yi shi na nazami, domin a cikin tsarin littattafin wasu sun yi shi ne a zube, wasu sun yi shi ne a kuma tsari na nazami na waka. To daga cikin wanda aka yi akwai na waka, akwai shahararren littafi sananne shi ma a wannan ƙasa tamu, shi ne littafin wani babban malami ɗan ƙasar Andalus, wato wanda ake kiransa Yahaya, wato wanda ake kiransa Abul Ishaqa, Yahaya al-Qurtubi. Wannan malami ne cikakken malami, gogaggen malami, cikakken malami ɗan ƙasar Andalus. Ba sai ka karanta tarihinsa ba ko tarihin wani abu nashi ko tarihin in ka ji an ce maka ɗan ƙasar Andalus ne a garin Qurtuba, to ka san ya taso ne gidan ilimi, ya taso gidan malinta, ya taso garin ilimi, garin malinta. Domin duk wanda ya san Qurtuba ya san gari ne wanda ya fice a ƙasar Andalus. Kuma ƙasar Andalus kafin faɗuwar daular Andalus dai an san ba wani ƙasa da ta yi bunƙasa a fannin ilimi fannuka daban-daban kamar ta. Saboda haka wannan malami ɗan wannan ƙasa ne. To shi ma daga cikin littafin da ya wallafa akwai littafinsa shahararre al-Manzumatul Qurtubi ta Imamu Yahaya, wanda ake kiranta Manzumatu Ash-Shaykh Yahaya al-Qurtubi, wanda malami ne dan mazhaba ta Imam Malik, ko malami ne cikakken malami, gogaggen malami wanda yake da fannuka daban-daban na ilimai, kuma sannan ya yi rubuce-rubuce na littattafai daban-daban na ɓangarori kuma daban-daban, wanda wannan ɗaya daga cikin littafinsa ne muke sa ran insha Allah za mu karanta shi a wannan fanni da za mu karanta na shi ilimin fiqhu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, kuma Allah ya amfanar da mu abin da za mu karanta albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka insha Allah yanzu za mu karanta ko da muƙaddima ne ta shi wannan littafi, kafin kuma zuwa sati na gaba insha Allah mu ci gaba mu shiga cikin littafin kai tsaye. Na'am, malam ya fara buɗe littafinsa da bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda kowanne littafi yake na addini. Da yawan malamai suna fara buɗe littafinsu da bismillah, duk da wasu suna dogara da hadisin da aka ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amrin zibalin lam yud'a bi bismillahi fa innahu abtar, ko dai bai wani abu mai kama da haka. To malamai suna ganin wannan hadisin bai inganta ba. So don haka ba wai dole ne ya zama duk malamin da ya fara da bismillah ya dogara da wannan hadisin bane kadai. A'a, ai babban abin dogara da shi shine in ma hadisi bai inganta ba, to kuma Allah ya fara buɗe littafinsa da bismillah. So da haka babban abin kallo shine a duk wani malami da ya fara da bismillah zaka iya cewa yayi koyi ne da Allah wajen fara buɗe littafinsa da mai tsarki alkur'ani da bismillah. Shine malamai suke fara buɗewa da bismillah, ko kuma dan a fara buɗewa da neman taimako a wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda dai an sani dai an malamai sun kawo da yawan maganganu akan da sabaninnukan da aka yi akan ita kanta bismillahi musabaha ce ko kuma iya ce, wanda dai malamai an san yadda aka kai ruwa rana akan wannan mas'alar, ba muhallin niza'in wannan bane. So muke dai kawai mu dan karanta abubuwan da muka fahimta a cikin wannan littafi gwargwadon iko, dan mu fahimci yaya za mu yi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan kuma mas'ala ce da in an shiga cikin mudawwalatin Allah da za a tarar da su. Da haka malam ya fara budewa da wannan bismillah, wato koyi da alkur'ani littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wa sallallahu, malam sai biyanta da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan wato kamun kafa da mai gida shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce wa sallallahu, Allah ya tsira ala man la nabiyya ba'dahu, ga wanda babu wani annabi bayansa. Alhamdulillahi, ce dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu da tsira, wassalamu da aminci ala ashrafil mursalin, a bisa mafi girma, mafi daukaka, mafi daraja na dukkan manzanni. Sayyidina shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad, wa ala alihi, tare da alayensa, wa sahabihi da sahabbansa ajma'ina baki da. Balan nazim radiyallahu anhu, mai shibinta wannan waka
Allah ya ƙara masa yarda ƙala ya ce, annazimu ma'ana daga nazama ne, nazama shine wato tsara wani abu bisa ma'auni. To an shirya wannan tun da baituka ne na waƙa shi yasa ake kiranta annazmi, wani abu ne da aka shirya shi bisa tsari na ma'auni da kuma ƙafiya, shi yasa ake kiranta annazmu. To shi mai yin wa ismul fa'il ne na wanda ya yi aikin shi aiki da yasa ake kiransa annazim. Sai ce ƙala nazim, rubutun sai ce to mai shibinta wannan waƙa ƙala ya ce, shine wato imamu Yahaya kenan al-Qurtubi, kamar yadda zai fara magana akan baituka. Na'am sai ce yaqulu Yahya al-Qurtubi yudari al-murtaji مثوبة الغفار بسم الإله أبدأ المقالة فمنه أرجو العفو والإفضال ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى محمدا وآله وصحبه الأطهار السادة الأئمة الأخيار وبعد حمد الله يا إخواني فهذه أرجوزة الولدان نظمتها في الفرد والمسنون ليعلموا منها أصول الدين. ice ya ƙulu Yahaya al-Qurtubi, Yahaya mai suna Yahaya al-Qurtubi mutumin garin Qurtuba addari wanda nan ne mazauninsa nan ne garinsa. Ya ƙulu yana cewa shi wannan Yahaya al-Qurtubi din al-Murtaji mai fata da tsammani na masubatal gafari wato gafara ta al-gafarin ko kuma lada masubatan wato lada al-gafarin nan ubangiji mai yawan gafara. Bismil ilahi ce da sunan al'ilahi Ubangiji, abda'ul maƙala nake fara abin faɗi na. Ƙala ya ƙulu ƙaulan maƙalan, to maƙalan shi ne abin da shi zai ce ɗin ya ce, to abin da zan faɗi ɗin nakan fara shi ne da sunan Ubangiji. Wa minhu, a wajen Allah ne subhanahu wata'ala daga gare shi arju nake fatan al'afuwa, Allah ya min afuwa wal ifbala da kuma falalolinsa. Ifbala jam'i ne na fadlun, shi ta kuma falala shine abin da Allah zai baka ko wani zai baka ba tare da ka cancance shi ba. Wataƙila ka yi aikin naira 10, in an tashi sai a baka naira 100 ko a baka naira 1000. Kaga kai wannan abin da aka baka ba cancanta sa kai ba. Ko wataƙila ma baka ma yi abin ba kaɗai a ɗauka a baka, wannan shine falala. Duk abin da za a baka baka cancance shi ba. To duk abin da Allah yake mana na falalun da abin da Allah yake mana falala ce, ba wani abu da za mu ce mun cancanta ne Allah ya mana shi. Yace to ga Allah nake neman afuwa, ga Allah nake neman falaloli. Summa salatu, sannan da tsira wassalamu da aminci sarmadan dindindin su tabbata ala nabiyyi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-mustafa zababban Allah wa alihi tare da alayensa wa sahabihi da sahabbansa al-bahari tsarkaka as-sadati shugabanni al-ayyummati jagorori al-akhyarin zababbu. Wa ba da hamdillahi, wa ba'ada ko wa ba'adu ya danganta da abin da mutum ya taƙadirinsa. Wa ba da ya ce bayan hamdillahi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ikiwani ya ku ‘yan uwana, fa hazihi kun ga wannan urjuzatun, wato wata baiti ne wata shiɓi ce ta waƙa da na tsara ta akan Baharun Rajas. Baharun Rajas ɗaya ne daga cikin bahararruka da Ahmadul Farahidi ya kawo a cikin wato tsarin ma'aunansa na waƙa, wanda Khalilul Farahidi kai ya kawo a cikin wato abubuwa da ya kawo na baharai na waƙar Larabawa. To akwai Baharul Rajas, wannan waƙa shi Imamu Yahya al-Qurtubi ya tsara ta ne akan Baharul Rajas, shi yasa sai kiranta al-Urjuza, wacce aka tsara ta akan Baharul Rajas al-Wuldani, wacce aka yi ta don yara ƙanana, sai aka yi idafar Wuldani zuwa ga wato Urjuzatin, wato wata tsarin waka ce da na yi ta akan Baharul Rajas, wacce na yi ta lil Wuldani don ƙananan yara. Nazamtu ha ce na tsara ta fil fardi a cikin abin da ya shafi farilla, wato farilla shine abin da yake dole akan mutum. A wajen malaman malikiya an ce wajibi, an ce farilla da abu ɗaya ne, duk da a wajen wasu malaman suna ganin akwai bambanci tsakanin farilla da kuma abin da yake wajibi. To shi farilla shine abin da idan mutum ya yi shi za a ba shi lada, in kuma bai yi ba za a yi masa zunubi, za a yi masa azaba. To yace na tsara wannan baituka ne akan wannan abin da ya shafi farilla wal masnuni da kuma abin da ya shafi sunnoni. Ita kuma sunna shine abin da wato idan mutum ya aikata shi za a ba shi lada, in kuma bai aikata ba ba za a yi masa azaba ba.
ce to na tsara wannan wazani waka akan wannan bahari na rajas dan wato yara ƙanana su fahimci farilla kuma su fahimci sunnoni liya'lamu min ha usuladdin liya'lamu dan su san wato usuladdini ƙa'idoji ginshiƙai wato na addini min ha daga wannan baituka na waƙa da na tsara su akan baharul rajas domin usuluddini yana nufin abin da daga shi ne aka kafa addini Allah sallallahu alaihi ya gaya mana bunyal islamu ala khamsin shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajji baitullahi liman istata ilaihi sabila to wayannan sune ka'idoji na hadisa sai kira su usuluddini wanda malam yana so zai bayanin waɗannan abubuwa dake dake tun daga kan qawaid na farko shine kalmar shahada zuwa kuma ga kan azumi da zakka da shauransu to malam ya gina wannan littafin ne a ƙarƙashin waɗannan abubuwa shi yasa sai ce nazamtu hafil fardu wal masnuni li ya'lamu minha usuladdin to Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu Allah ya ganar da mu kuma Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta dan haka a takeice wannan muqaddima ce da malam ya kawo wanda yake bayanin bayan neman taimako a wajen Allah da kuma addu'arsa ga Allah da kuma kamun kafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shine yake faɗin wannan waka yayi ta ne akan baharul rajas wanda ta kunshi abin da ya shafi farilla da sunna kuma ya tsara ta ne dan yara ƙanana su fahimci addini kuma su fahimci wato usuluddini wanda muna fata ba yara ƙanana ba har da makamantansu ma duka Allah ya fahimtar da mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama insha Allah za mu takaita a nan sai kuma zuwa sati na gaba wanda in Allah da za mu shiga kai tsaye babu da qawaidul islam saboda haka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu abin da muka karanta abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya gafarta mana Allah ya ba mu lafiya Allah ya ba mu zaman lafiya aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh